Assalamu alaikum. Yau na wayi gari cikin farin ciki sakamakon fitowa na ofis yau da safe ke da wuya na fara gudanar da aiki sai aka ce min na yi baƙo. Bayan na fito sai na ga wannan bawan Allahn ya zo gurina sannan ya gabatar min da kanshi wanda ya nuna min soyayyarsa a gare ni. Tsananin son da yake min nema ya sa har ya kakkarce jikinsa ya jijjiwa jikinsa ciwo wai yana rubuta sunana a jikin shi. Ya nuna yabawa sosai game da waƙoƙina sannan ya yi farin cikin haɗuwa da ni kuma na yi masa nasiha sosai kan abin da ya yi wa jikinsa wanda hakan a tunanina ba daidai ba ne ba. Saboda ni kowane lokaci a duk inda aka ce na haɗu da masoyina wallahi farin ciki nake mara misaltuwa ba haka ba saboda amma dan Allah ko zuwa gaba a gane kar ka sake yin kuskuren cutar da jikinka wajen saboda soyayya ina fata ka gane yanzu kai tsaye na ka dosa nan je gurin mama na a jiya dai kai dan ina ne ba gudun fulani a nan Bauchi kenan. Hakika gamo da masoyi yana da daɗi matuƙa amma har abada ba ma buƙatar masoyanmu su cutu saboda soyayyar da suke mana. Na yi mamaki kwarai da gaske kuma shawarar da zan baka shi ne saboda soyayya kada ka yi ƙoƙarin cutar da jikinka saboda lafiyanka ya fi komai ko ba haka ba bari yiwu a ce don saboda tsananin soyayya ka sa makami kana gurje jikinka wai duk saboda ka nuna soyayya ba a'a kuma hakika ina son masoya na ina alfahari da ku a duk inda kuke. Allah ya ƙara danƙon zumunci ya ƙara soyayya mai ƙarfi a tsakaninmu Allah kuma ya ƙara fahimtar juna. Na gode kuma insha Allah ko da yaushe muna tare kuma ina maraba da dukkan masoya a gane saboda haka dan Allah ko zuwa gaba kada ka yi ƙoƙarin cutar da jikinka wai don saboda nuna min soyayya ko wani abu mai burina a koyaushe ne kowa ya kasance cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali a kowane lokaci. Daga ƙarshe na nuna masa farin ciki da jin daɗin haɗuwa da shi sannan ina godiya ga dukkan ilahirin masoyana na faɗin duniya.